bai zama komai ba. Sai da babbar ke nufi cikin baitoci wanda kowa a gaban ta bai zama komai ba. Hadirin wabari don ubangijin sufofi rabbi ban wani iko na buɗe sabon shafi. In yi zancen halarar tuhum ina jin ƙarfi in ta yi da iyawar ka ba da wayo na ba. Kai ado da salatai da kwalliyar darajoji nan da hasken kudurar ka garkuwar hujjoji. Alihi da sahabbansa kan na furta kaji ƙara sanya mahaifansa ba cikin bayi ba. Ba da babbar fikira na waƙe babban bango kai ta yi mun kashe idan abin ya tsawo. Ya wudu da ina so a ƙara ce ni in gani na faɗi ba zan rage komai ba. Sai da babbar ke nufi cikin baitoci wanda kowa a gaban ta bai zama komai ba. To masoya ku tsaya mu shirya sahun farko wanda zai zo bayan mu mata cin zai ɗauko. Ɗan uwa a da sai ce abin faɗin ya sauko. Yau karatu zami na kan da ba duɗa ba. Sai da babbar ke nufin yawa baitoci wanda turbai da wanda rai yawa fadanci. Mai tajallin duka bai gaba ɗayan santoci. Hattara ya kirki ba zai da warɗani ba. Yau gidan izzatu za mu kai kalaman girma inda kowa da girma ya faɗi gasdan girma. Ko isa ta iso nan aladu sai ta suma. Barjini da bawaya ba su yi abin kallo ba.